a da idan za ka aurar da yarka da garin da aka haife ta za ka fara mata tanadi, ko ba matsala ba ce, kwano ne waye ana ta ajiya za a shekara 10 ana tarawa. Idan an zo aurar da ita ba a shiga cikin tasko da tashin hankali da bara da cewa mun rasa yadda za mu aurar da yarmu. Amma yanzu sai a ce maka to ai kayan in ka ajiye kayan suka yi wata 6 an daina yayinsu, ta yaya ka kai yarka da kayan da ba yayinsu ake ba? Wa kake neman farantawa? Mutane, ba wai kanka ba. To ka yadda ka sha wannan wahala shekara 10 din ka zamanto ba abin da kake yi saboda kawai ka samu bacin rai bayan shekara, kuma shi ma din kana kai ta bayan shekara 1 shekara 2 a kayan sun zamanto wani abu. Wani matukar mutane ba su koma rayuwa don kansu ba, za su rayu don waɗansu, to wannan kuma rayuwar ba za ta taɓa barin su ji daɗi ba, za su taɓa bari kuma. Saboda haka mutum ya yi wa 'ya'yansa, in an yi an ce bai yi ba, wanda ya ce wa wata wato tsayuwar, ya rena tsayuwar wata, a ce mara hauka gyara. Iya kayan da zan yi wa 'yata kenan, na tara shekara 10 ina ta abin nan dina, alhamdulillahi an daina amfani da samirar, an daina amfani da waye din, dai na ji da shi zan kai ta. Shi ko mijin wataƙila ya ce to shi gaskiya shi ba zai karɓe ta a haka ba. Ashe ba a yi ma kenan, a na shi kun ce a wani ba shi ana karɓa a haka din, ana karɓa a haka. Wataƙila ma kayan sun fi nagarta da kyau. Saboda haka mutane su canza ne, su rayu don kansu ba zan su rayu don mutane ba, sai abubuwa da yawa sai zamanto sun samu sauƙinsa. Tun ya toshe kunnensa daga abin da za su ji, shi kenan sai rayuwa ta koma yin take. Amma matukar aka ce yanda mutane suke so za a yi, wallahi za a daɗe rayuwar nan ba ta zawo daidai. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.